inshallah annam meyar sun karo amin barka kana na sun na ya karo amin ya baraka na no na ya baraka amin intu ni kin kana no na intu ni kin daro amin ya kada na lisyam ro fa mun na de qurani ya baraka amin arsa maro mun na ya baraka amin sin pro wa mun na ya baraka amin ona kuare da mun la amin ona ya karo kuma amin Masa Allahu ana mimbankare anafira
Abur mabad. Kau tak kaya siapa dah mana? Abur mabad.
tamuji amna ya fara inshallah yamra leli amira fara waye bi gidda dole na waje yagana alhamdulillah la manga wona ba kuna yesu na wona ne yana nasi la da yo kuma mo wa diba ya da be abu kana sabi kana ana sabi maliki allah wa kata ma ko ne jere ambe gena dakar da wona ne yi ya ban nan ma allah ya me dakar da hi ya wo ka bura me ya ne asuju kuma ba be sujuru yi ke ta amakara ma ko ta ana sabi abo ya wo aya da moya salatu tarhib wa tarhib an yi ya moda kan humare ya abi afa humare ya ko won mun nan ku sha wa ya ka won di ba ya me aye won mun na bigira me sujudu kuma bi awa ye won mun na haya kuma nan na ya fara ba awa geza no wo ka awana ye mun na awa ka mun na ne sin de no ni na wana ne she wo awa ye ye mun na haso ya awa wo geza no wo akan duzan no ma da mani nya ba kanan ke na da man nun gurun nan ban ka wo ni wana ne she wo na ne ka wo mana wana ne ya sabo ya ka na ba e kana sabo wo ya ka na ban ni ne dia ya da man ne ke furo gurun nan ban no no kana geza no ko ko ma ba membra da man ne ya sabo wo gurun nan ban no a wo su bi she wo awa ya ya mun na haya amo geza no wo akere mu shi ba she ka kora na mu ta na she be akere ba wannan jana wa hasa wa kam na abakalo ka awa bu ka ta fara ba ka kai Allahu akbar amma wana ga ya wa da ma su juru no ya buka ta ni ya wa bu na su ka ka to do ni mo kuma ye haya akan yi mo men ni Allahu akbar. Na mu ye da Islam ya uta na min sai ka amme ya ba. Akan mun ne ya mara yin man ne. Ne ya mun mu wannan mun mu shi. Na'am. Ai ne ya mun ne so. Na'am. Ne ya wace ne ya dola bahara aya su. Makaran sai na Usman bin Yawo. Ye ne ne ya ba ne. Tana da dare go an ya mutum. Wa bara utire na. Wa ku sun jira nan na ka. Emre sirebu ba ba ma ni ni ko tuwa na. Usmana ko ya kwa ya na to akura. Billahi ma be fa fa ya fi ka umurwa wa huwa sabira. Ando ya marudu ya ena. Amu ma hasa. Muhammad Rasul. Ela wana ma ka ba ko ni. E ba na ma salatu tarhib wa tarhib. Amu ya fa. Wa ka na ni ba ya. A ka na ko mare ya. Salatu istikhara. Naam. Aw ya fam. Masalla qayuna munna aqayuna munna ne yama hadisa wadi. E la ko na nafi abdana ko na no ya faraba. Wa awidi munna ne lilla dina ahsan al-husna. A gurno ko manna baba e atana ka. Munna yo dare. Amin. E na o ko sawara baba ma. Ko suru baba ngarawo. E ya ne wore din Tiba kere wuri sente. Kere din jiri ne ne sabai. Ne sabai. Tiba kere wuri ki ne da. Kere sonwa ne ga mo ne. Allah. Alhamdulillah. La mo na wo ya wo kar sa mo ya fara ba. Amen. Wo kar sa ma fa sha ka. Mo na ya ba le. Amen. Insha Allah, sha da mo na ba mo ba. Amen. Moro ya ba ba ramde. Aya no ba. Moro ni ya ba ba ramde. Nya ta ba ba ka. Se ya moro ya nya ba ba ram. Ka hege. Fuga. Da ho ko. Ko me ne mi ya yo ko be. Mo ho be mo ho be. Ma mo ni na na do ya wa inta na sa ta fi shay'in farudu ila Allah wa rasul. Ko ko ku na ta mi ma ke ko su ko ta ni ana alqur'ana. Ma ta do ya wa hadisi. Yara e dina na ne bo akra la ka ka de na ke bo ma ka bo ta na ne ya ha disa ka na ka bo a wo mu ya bo zu na nu da to u ya da ba wa bo a do wo wa na ba wo na kala bi la wo do na fa na na sa ta si she fa ru ke la la ko mo bo mo ni da da ka
Allah, Allah, Allah.
c'est lequel? Kakaba
Salatu Gadar Hagari, Yaki Mina Banka. Yavamara. Give it in Mimbaka, and what can let you take Yan? He gave one number, one woman never Baka. Salatu Sukuta, Salatu Hamlet. One number, Yavamara. Salatu Gadar Hagari, Yaki Mina Banka. I will have this a chair and didn't wish. Mwenye shiku mwako nje kumbro mbindu nda wana huo mtu. Hapu ya fama. Ebala mwene mwene ya jina kwa liye kawuli Rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Mankana lahu inda Allahi hadatan au ila ahdi mbani Adam faliyata wadda. Wayushin rudua. Summa li yusalli rakatayi. ثم ليصنع على الله تعالى وليصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ثم ليقول لا اله الا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمه من كل بر والسلامة من كل اسم ولا تدع لي ذنبا إلا غفرت ولا هما إلا قضيت يا أرحم الراحمين أخرجه الترمذي عن عبد الله بن أبي أوفى مرو باكون دي من ليلو دانا مترابا دور نور رسول الله عمر مي بانا يرو دي نو بانا يرو mo ba nana ye mama ha nge nda ah ba ya rafi min ba ka be a mun na nabi ba ha min ba ba ka mun na nabi ba ha ga na ya a ke mun man ware ba ni mun na ku shi me ri mun ware ni ni ah a wi yesu ihi ni yesu ne ba ku ware a mun ya fa ki ya da dakar hi ya ki ya da in yabe ki le ko shu da mun nan ba ki ba kare ya da mun nan nabi ya ya da mun nan nabi ya ko wala ba yo go ya ko na da ne a wala mun da shi ne na ba ko ku ina ba da a ha tra ba ni Allah ma bo mai ba na ba so Allahumma amosa salli ala muhammad mo ma ya ya e muhammad ko ya bi ya iya da mbe e mo ma da mbe la ba ku mun ala ya fara ba o ma ni ya da ki ya su bi ka ba ke mun ne wona ya ba ya mara a ga ya da ne ya ma ya summa li yaquli la ilaha illa allah a ina al halim mun na ne ki hiri yanta al karim mun na ne ki ga mu ya karim wa ka a ka ke fa wa ya kan jabamara jabamara ayakan islam ayakan mumin ayakan yaudar munafika subhanallah wa raka muska rabbil arsh an atasu sa atasu an atasu ganda alhamdulillah la wa raka muska rabbil alamin afa wa sunna asaluka an wasa moye na mudibata rahmatika ele poleka ne monna kushini ibe kama obe men na magoji amira fa ka ba moyi bi e bwana no wadi no ba amare bi ji wa azaima ma gasarati e hoje shi maro ya e wi mo na mo ya fa awu ya fa wa ganima tu ni kulli bir ki kasa ya ana gana manga budu kwai ka ta ni e bwa ya bare na bore ni bi buji bi ki no ba wa salama tu ni kulli shi ki mo baso ya ata ni ne shi no shi bwa budu kwai mo ba da kana ba suma la ta da ne zaman bin na kafa de ke le jo be zuro ka ko buji ko a ke de ta ti ki na ya fara ko wa ya hamman illa fara min ka ke da mo buru ko a ka ra mo ko ai a ke ro de mo buji she na ba ko wa la ha da ta hiya liya rida illa ka da mo re ba mo na ware buji a akan ye monno ye mata ye manna moye habiba kam ya arhamar rahim
yari bolenda no bolenda mo bolya masala imam timizi ibuna ya sa kuna abdallah bin ali afari bi amuna nabi allah kuna insino go ya sunna ma ba ya me ko aywa boda bo aku verset masala ka ona e bo sura ka yo ko ka mun nabi allah de ro ni ka ma Nelayan awam jangan ya kamera. Awam no boleh gitu. Awak ada nak kata orang bodoh ni, ada orang bilang. Bagi wesra me, awak no boleh. Mana? Surau no bro, no order makan. Kalau mem fakta no order dek. Mana mana bro? Bisa ada aku. Ayuh, lihat ya. Ada yang berbeda juga.